rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka karmakallahu ahlul Qur'an gwani mai risala mai sahibul tsangaya. To muna muku fatan alkhairi da jinjina ta ban girma da irin matsayin da Allah ya baku, shi yasa muka kawo muku ziyara kuma mu ji takaitacciya tambayoyi akan tarihin rayuwa da yanayin inda aka yi karatu da kuma abokanin mu'amala da kuma shi kanshi ma wannan sunan na mai risala shi ma mu ji asalinsa daga inda ya fito. Saboda abokin tafiya ta shi akan ziyara dama ya zo, ni kuma na ce to zan yi tambayar tawa akan rayuwa. Saboda mu ji yanayin gwagwarmayar karatu daga ina da ina aka yi, saboda mun san dai daga jin irin wannan karatu mun san an sha fama. Ba wuri ɗaya aka zauna aka yi shi ba, karatu ne wanda ya danganci gabas, kudu, arewa, yamma. Ko ina dai muna tunanin har maƙotan ƙasashe ma kila an shiga wajen neman Ƙur'ani. To shine muke so mu ji takaitaccen gwagwarmayar da aka yi akan wannan tafiya ta Alƙur'ani. Mun san duk inda aka fito dai Alƙur'ani, ina za Alƙur'ani. Sai muka ce bari mu yi tambaya akan wannan. Da fatan dai ba za mu shiga cikin takura muku ba, dai muka ce to za mu yi tambaya akan haka. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarak. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Na'am. To alhamdulillah ai wannan wani abu ne wanda yake kusan zamu ce abu ne bai daya, ya zo iri daya. Tunda a aikin ku na jarida da kuka taho kuma kuka yi tattaki kuka zo dan tambaya akan abu na Allah da Annabi. To ni ko da a ce sirri na ne, dole ne ni ma zan yi ƙoƙarin ba ku wani, ko da ku a ce zan riƙe wani. Domin akwai abin da za ka ce a'a, ai wannan kawai daga ni sai Allah na, ni na san faman da na sha. Amma wannan wani ilimi ne kuka yi min tambaya a cikin ilimi. Shi ya yi min tambaya akan tafiye-tafiye da kuma akan me aka yi tafiyar, kuma me aka gano a tafiyan. Kuma alhamdulillah ma tayassara daidai da ba wai an bugo min wa an ce in tsara bane, ko kuma an ce za a zo a yi mini kawai kun yi min tashi na kama ka ne. A sufa ma dai ni da farko kun zo kun ziyarce ni a mazaunin ku yan uwana ne. Sai daga baya na kun janyo biro takarda kuka ce to ku fa dama ga bukatar ku. Dan kar in kun ce ku ne a yi sallama ce ba na nan, ina ga dan haka sa ku kama haka ko. To shi kenan, na'am. Na'am, to alhamdulillah. Shi dai tarihin rayuwa abu ne mai sauƙi in ban manta ba, in kuma na manta abu ne mai wahala, domin gwagwarmayar ba yau bane aka yi ta. Abu ne mai yawa. Na'am. Malami na farko shine kakana, wanda ya haifi mahaifina. Shi kuma kakana shi ma ya fita daga gidan malamai, domin mu tarihi idan ka ɗauko shekara 100 da samti, tunda kakanmu ya yi wafatinsa yana da shekara 80 da wani, ya dace shekara ko 200 na koma can baya ma'ana kenan. Tunda mu kaka ne. Shi ma ya fita daga nan ɗan batta, tunda an ce tarihi ne. Da ya fita daga nan ɗan batta lokacin Kano da Jigawa a haɗe suke ba a raba ba. Sai ya tafi wani gari ana ce da shi Maidi. Maidin nan kusa da Gumal take, ina ga za a ke jin Gumal. To da ya je can tsangaya irin ta da wadda ake ɗaura banda da addaka da akwamari ake sa ko menene haka. To da ya je can ya sauka. Da ya sauka nan ya yi karatu, Allah ya ba shi Ƙur'ani sosai a hannun shi wannan malamin. To a nan shi ko malamin sai ya ɗauki kakarmu sai ya ba shi. To kaga mu sama da shekara 200 mun ce ba mu san ƙarshen ma Ƙur'ani ba, ba ƙarya muka yi ba, tunda mu shaida ne ba wani ne yake mana shaida ba. Shi kakanmu ya fita daga gidan malamai ya tafi ko makaranta, kuma ya je ya yi karatu, kuma kakarmu ita kuma an aure ta ita ma a gidan malami. To kaga ba mu san daga yana abin ya taso ba, alal misali kenan. To lallai wannan shine tarihi na farko. Mu kuma da aka haife mu, to dama ya kafa tsangayarsa a gurin da yanzu ya koma Jigawan kenan. Ma'ana da ya aure ta shi ma ya tashi, afwan, ya tashi shi ma ya bar garin sanadin ya aure ta. Shi ma ya je ya kafa tashi tsangayar. A can mu kuma aka haifi iyayenmu, mu ma a mu dai ya tsangaya ne kawai dai cike da waje kawai. Kamar yadda dai muke faɗa din dama. To a can su ma iyayenmu su ma aka same su. To kuma ya zamana da aka sami iyayenmu a nan, cikin ikon Allah mu ma a nan suka samar da mu. Gurin da suka samar da mu yanzu sanadin lokacin Babangida ya raba Jigawa da Kano, shikenan ta zama Jigawa gurin. Amma mu asalin mu Kanawa ne. Daga nan kuma muka je shine yake jan ragamar karatu, mutum da shine mai tsangayar. Har ma mahaifinmu kuma ya zo ya karɓi aikin.
yake jan ragamar karatunmu har ma daga nan aka danka mu a hannun manyan yayinmu. Na'am. Mu dai ba mu shiga hannun wani ba sai da muka haddace Qur'ani. A hannun mutanen gidanmu muka haddace Qur'ani. To shine ma nake da wani tarihi wanda yanzu na baka shi lalle ko haka yake. A yanzu duk ƴan uwa wanda muka yawo da su wanda muke hudda da su babu wanda ya san lokacin da nake rubutu da takarda a ce sai na kalli takarda in yi rubutu. Mafi yawanci wasu ma ai aljani suke ce mun shi ko dan ada ya fi aljani ba shi. Tunda kowa ya gani da karatu na ga sama da shekara 20 in ka gani dama da karatu na ka gani. Ba kuma fariya bace wanda suka sani dama za su ce maka sun sani sama da shekara 20 a lokacin nan ma bana da takarda nake rubutu na. Har ma mutane suke kokonto akan a lokacin nan ni ba mutum bane dan naji wannan abun a kunne na a gamawa sai in yanke shi ma wannan tarihin tunda na zo gamawa a nan sunan mai risala ya billa. Tunda sai muke sharkot. Asalin abun da yasa sunan mai risala ya billa kan mu akwai wani malami wanda ya zamaninsa a Mubi Allah ya jaddada rahama a kabarinsa ya yi wafati ko mu ce ya rasu. Lalle malamin nan ya yi halaye masu kyau. Mun tsaya mun karanci ɗabi'unsa duk da ake bamu tarihi ɗabi'arsa ta yi mun. A lokacin ba malamin da nake supporters illa shi. Yanayin wasu ɗabi'u wanda a yanzu gaskiya zan iya ce maka ko ba wanda zai iya ko kuma samun mai irin wannan ɗabi'ar abu ne mai wuya. Domin shi cewa shi ba zai auri mace ba sai an yi yarjejeniya wadda a duniya fita biyu kawai za ta yi. An fahimta ko? Daga ranar sunanta da aka fiddo ta aka yi mata addu'a sai ranar da za a kai ta gidan mijinta. An tabbatar sai irin wannan zai aura. Mu a tarihin da ake bamu a lokacin kenan. Kuma alal misali ana ta tafiya a haka dai a yadda tarihin ya zo mana har dai aka kai mana cewar ya kafa tsangaya ya yi menene ya yi duk komai na shi burge mu muka ji daɗi. Kawai sai son sai yake shiga zuciyata. An fahimta ko? To da na tashi ina neman wace irin inkiya ya kamata in sa wa kaina. Sai na ce to ai ga inkiyar masoyina. Wannan ita ce asalin risala kenan. Saboda wasu da dama sun ɗauka ko ina ba da harjin kamar risala ne. Ba ma ballagata risa, lati risa, lati wa bi kalami risa, lata. Wannan ma dama da ina yin harjin. Amma ba shi bane makasudin soyayya. Lillahi billahi minallahi sabida Allah da annabi ba dan kuɗi ba dan wani abu saboda kawai yayi min yasa na ce ni na karbi sunan malam. To akan kafa wannan sunan malam din da aka gama an sha gwagwarmaya aka ce wane kai wannan suna ba zai zauna ba. Yan uwa ma in takaice maka ba abun wasa ba. Abun ya fi karfin wasa dan har da jefe-jefe aka yi akan kafa wannan suna. Tabbas an yi jifa akan kafa wannan suna domin a dawa akwai mutanen da muka daina ma magana da su ba fa kuɗi za a bani ba ba kuma cewa ne zan je in nemi kuɗi da shi ba ba cewa ne kuma zan je in sayar da shi ba don in yi kuɗi kawai cewa ne ina son masoyi na a kira ni in amsa da sunan masoyi saboda ina son shi. To wannan shine ana tafiya kuma sai sunan risalan ya zo ya hau kaina. Tunda dai risala in aka bi ta ai sako ce. To gashi yau kuma muka zama mu ne masu kai sakonni duniya. Kaga Allah shi da kansa kuma ya kira ni da risalan ma kenan. Tunda zamani riga ne. Ma'ana yanzu zan iya tashi daga nan in tafi Bauchi dan Qur'ani kuma dan isar da sakon Al-Qur'ani. Zan iya tafiya daga nan in je Gombe dan isar da sako na Al-Qur'ani Mubi Adama a ƙasar nan da ko ina an san ina zuwa har lamba ta ina bayarwa bana ɓoyewa. Idan an samu wanda yake da buƙatar mu ga lamba nan domin karkai tunanin aikin wai na wane da wane zaɓe muke yi a'a ba zaɓe ake ba za ka iya ganin ma ƙofar gidanka za ka iya ganin ma ƙofar gidan ɗan uwanka ba ma zaɓen sai wanda haddace Alƙur'ani Allah ma ba haka ya ce ba ya ce ka ji tausayin wanda kake tare da shi idan muka ware muka ce sai mahaddacin Alƙur'ani ai mun yi yan ubanci an fahimta ko shi wanda bai haddace Alƙur'ani ba zai ce ashe mun fi ƙarfinsa kenan dan adam ba a so a ce a duniya ya ce ya fi ƙarfin wani ko shi ya fi wani Allah dai cewa yayi inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun kabir abin da ya faɗa kenan kawai shi ya san mai girma ya ce ko mun kankanta sa a cikin ku shine babba ba tarin rawani da alkyabba da shauransu to shi yasa muke dubawa akwai karatukan da dama da za ku ga na tafi na bar gidana magana ta Allah ba karatun malamai bane
karatun wasu bayan Allah ne wanda za su ce su dai suna da bukata in je in taimaka in yi musu posting kai har riga kuna ganin mu ai mun je ai ba wai sai abin nan ba tunda akwai wani